Allah ka mun post a Instagram na. Ya every retweet abeg. Sina, wa fa gidan yayi kyau. Kai, kala malam kariya ne wannan. Ba shi ne yayi gina gida ba, dan wan shi na shi ne yayi wannan gida ba shi ne yayi shi ba. Daya. Ni ban san munafunci irin naku na gwarawa. Haka ka ji magana. Wannan gida shine shi gidan gidansa. Mutumin da ba sa komai da komai ka ce wai ba shi gidan. Ba wannan mutum da yana faskare wannan din ba. Wannan ba shi ne faskare bai rubuci. Ne faskare shi ne kayansa. Ne zai wannan gida. Dan wan shi na gina musu wannan gida kana yi. Na bai da fa. Ka ne malam kai da baka wannan gida dan wan shi na. Da munafuncin ku na gado. Ku ba wannan sani hebun da. Wannan mu gidan gidan. Idan mun ga muku gaskiya fa ka dauka. Dole ne muna ga muku gaskiya wannan gida fa shi na yi shi ba dan wan shi na gina wannan gida da ka duba. Ka gida wannan ka gani kashe shi ne mutum da yana fuskare. Dan daya. Gwara munafunci. Wannan gida mutumin shi ne mun halalansa gina kayansa. Ala wannan kana yi wannan an ga maka mutum da yana fuskari yana doka. Kinsa. To, me zai zama da labarin? To shi wannan gida din, je gida na shi mu shiga. Yo, fresh and me. Mala. Yes, sir. Kana wannan gida ba. Kuna waka kuna shirye. Kuna saki kuna gobe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ala. Muryan ka ta su bi kan. Salamu alaikum. Aji malam ba haushe ce na. Lafiya. Gina. Ina ya tafi? Ya tafi yanzu zai da amma kuma da sati. Kashe mushi ana kira shi. Sai ana sallama ne gida. Ana sallama ne ta. Ana kira shi ba ana yi sallama ne. Okay to kashe ana yi sallama da shi. Mai gidan baya nan. To shi mai ta ba zai fita waje ba. Ni ba ta magana. A ce an kula ku. Ai an kai. Ya me ce kai? An ta ce wani shi. Okay to ga mun nan zuwa. Ala. Ku tafi ka mai siga. Salamu alaikum. Wannan gida shi ne kudin sa. Ya ne wannan na ga maka dan shi ne wannan gida. Ina da munafunci. Wannan gida fa shi ne kudin sa. Ala mu tafi ne sana'a. Dan shi abinci a ciki wannan gida shi. Dan shi abinci a gidan nan. Ala. Shi ne ke ala wannan gida. Dofi ma da kudin sa. Wannan na ga maka wannan ba shi na da kudin shi wannan. Kudin sa wannan gida. Ba da shi na yi kudi da Sun ce gasu. To, alaka su lafiya. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Madam. Sannu ku da zuwa. Madam sanu ya hutu. Yawwa. Suna lafiya ba? Lafiya da. Sani ne madam. Bari a ɗauko muku shimfiɗa. Madam suna na ase. Madam kwana biyu. Madam suna ji daɗi fa. Gashi mai gidan baya ne. Ina da ya tafi. Baya ne. Madam Ya min da dan mu zama zira zai shigo. Da ma ɗan abincin da ne mai ɗan burgesin bai shigo ba a fito muku. Abu na da tima da ai da suna bude dina. Madam suna bude dina. Ala mun ga ya musu wannan jira ba su da yayi. Dan wasu na jar gari na ga suna su yayi. Abu na Abuja. Kai Shi ba nan kuma koyi da yake na jaraba. mutum yana fiskiri. Madam. Madam senu. Ai ka fice da ruwa kai. Dai da ma da Hausa. Ku Hausa da ku ne bai mu Hausi. Idan kun samu abu. Dai sa ana ambilin da kuna fara dan sai ko sami tuka. Wani ya fice da ruwa wannan na ne. Malam. Dan wani da ba mu ne. Dama wani Hausa ka ne kuna nan. Idan kun samu abu ko bari dan Rako mu da ne. kai. Ni na koka. Rako da kai. Ka tafi gari namu. In ka je gari namu wani saca. Malam idan mun fita. Da ruwa na ka fara shan ruwa. Da ruwa shan ruwa. Malam. Wannan ba wannan sinan ba. Ke beri ka ba mu wannan mutum da shi kuna sai mai amma beri da mu fara shi ruwa. Rako da kai. Da ka rako da kaga wannan abinci na ne sai kuma ka sha ruwa. Malam wannan za mu si namu ga. Katin. Ka san mata na si bai
shi ma munafisi ne dan wanshi kamar mujin shi fa kama kazina sai ala wannan mutum da kana sai ya gina gida kuma na ka kamba sina kuma bai fa sina ka gana man kaza ne mata su yana wannan gida gaba daya shi ya gina kai malam da kake gina ma in kazin ya fito da shi ba sina ya tana gida ba a tambaye matasa kai baka Hausawa ya ba ku da wayo Dala ka mun post da Instagram. Aboki. Zo da mafificin nan da na zo da shi yanzu nan kamar na san za su zo ba sai su bibita. Ai tun da su zo suna ta kumayin Allah ka. sarki. ni ba hankali na Kisan ni da abin da ta bala ki ba na san shi kuma daga nan ba. abosi hankali na ba hinga wannan To, mala sau kan yaushe? wallahi ayo mala in garin je maka da Abinci. Za a ci abinci, za a ci abinci. yanzu ba ka san waɗannan dangin ci ne sun saba cin Ina san shi a firamare. mala shi wannan abu before Abin da nake so da ku. Ka ji ban Allah ka ba. ana su dama dangin ci ne Na san shi tun muna firamare kawo abin da dan da wani gida. Ni ma ka san ba cikin wurin nan. Yayi. To da wani shi gida. Ni fa wannan abinci ko kusan tun lokacin da nake tare da wannan abincin kuwa. ko ba ya da wannan abincin ba za ka ci ba Wayo. Abin da nake cin wannan. Sai na ci wannan abincin. Mai gida ka dinga cewa insha Allah. Duk lokacin da na yi kuri zan ci abinci wanda cewa sai na ci. To ai Allah shi ibadar komai da komai har aka hada abincin nan har muka zo za mu ci nan. Shi ne sai na ci. Yes sir. Na ci iko na ubangiji ne mala sa. kabiri To kana ganin gwaro ma mai gida ya ce insha Allah ba dai kai. Na ce ki mun. abin da ke so Na ce ki mun. To shikenan abin mai da ke so gida na yi abin da ke so da shiru. kai abincin nan za ka ci kawai Kwarai da gaske. kabiri ka ko ce wata sai halin sa ka Ko ta wannan hali wannan abinci zan ci. Inda Allah shi ne ya bani iko na ci. ka ce sai sa Allah Kai zan ci ubanka. Wallahi zan ci ubanka. Tun a firamare ka san da na san ka. Ala. Kusa nake ma. Ka sani ke ma. Yawwa wallahi zan ci ubanka. Yanzu ka san Wannan da- abinci na wani ne kawo mu haɗi da komai da komai. Ina kayan da na kuma da su suna cikin ɗaki. Suna nan cikin bude mai abincin nan bude mai abincin nan abu shi ka sai bismillah fa Wai na kawo komai na haɗa komai ne ya kamata in fara ci. wala Ni ka riga na haɗa tambatsatsen gida kamar wannan wallahi magi sai na irga. Wallahi magi sai na irga. Kada ki. Yau ga shi maka da ka baka ta shi ba. Na ga maka shi ka ci ba. Na. la Kina kallo su zo abosi Waka. Sun zo su je wallahi sai ki To ai kai ne mai gida. Abokanai sun zo sai faman jayayya kake da Kuma shi abokan kuma ya mai gida na kawo su yi su ta su kama yi da To a kai. gidana kuma za su yi min munafunci? A gidana za su yi min munafunci? Wanke hannu ka wanke hannu? Ka wanke hannu? To, wuri bismillah Allah za mu ci da ifa mu ma za mu ci da ikonsa. Karewa ma shi ya bani dama na Wala. komai da komai na haɗa. Na ba da maki. Barkono. Wala, da ka sai in sa tattasai, Allah. taruhu gaba daya. Ko ba haka bane ne? Ko Haka sai sai- gashi ko nan sai ka yana bani fara cewa ci. insha ka Allah. sai sai sa Allah Shiga daga ciki. To shi Tashi kenan shiga mai daga ciki. to shi Shiga daga kenan ciki. mai gida. Yawwa, shiga daga Na tafi ɗaki. ka sai sa Allah ka sai sa Allah An ke gaya maka abinci ne. A wakon su da zai haɗa wani abinci. Za a ruwa. wannan bai da abin suna mu ba fa Kai lallaban da ɓarkulo. Wanda ka... Na shiga uku mai gida zai mutu. Bayan Allah ku fito zai mutu. si bani doctor Sai da na ce ya ce insha Allah ya ce insha si Allah. bani da jira da nan ina da abosi ya fara inna lillahi Abokina. si bani ina da abosi doctor ado A kai ne inuwa. doctor ka zo doctor muna sira ga gida mai lamba 33 gida mai lamba 33 asira doctor ina zuwa To shi kenan. yanda shigo ai bangaren ne na kusa bra sake Salamu alaikum. doctor ya welcome doctor ya welcome doctor gabar lafiya na wannan shi ne Ina gajiya. wannan dai Ni ba da shi ba. wallahi ana abisi ya ci ya ci abisi Yanzu me faru kenan gaba daya? Dan naji. ya ci abinci bai ce insha Allah ya ce ai sibiri wannan wannan mutum na fakari gaba ɗansa ba su da wasa
Ana ya ci abinci. Jesus. Yace insha Allah ba. Sina ji. Yana ci abinci kawai sai mu ga ya fara haka ne yana yi. To abin da ya to a irin wanda yana faruwa idan shakewa ce yanzu in na gaba ɗaya shakewa ce yayi ya abinci inda har kun faɗa da na zuku wani abu ne faru da shi ko a zuciyar shi ko kuma dai yanayin jikin shi da to abinci ne ya ci insha Allah kuma wannan kariya ce na mutum zai ci abinci ko shedanu yanzu dike da dinin zaka mai to yanzu ana din na ga aljani wani Hausa na kasa shi wani Hausa shine mutum ne wanda in ya kama mutum ba ya bari kusan bai kamata ba a ce mutum zai ci abinci a ce bai wai bai wani bismillah kuma a ce ba wani bismillah kana musulmi ya san mu da bismillah ko abu kuma me zaka yi shine sai sa zalima an zai abu ya ce bismillah to ko sai insha Allah mutum ya kasance cikin nishuwa komai kaga yanzu ne wannan mu'jiza Allah ce kaga bai ce insha Allah ba ga kuma biya fara da shi amma irin wannan gaskiya daga yanzu ko kuma ko ga mutane ya mata ce mutum zai wani abu kuma ba binci ba ko me ka ce insha Allah wallahi zai rufa sai a yau sai a ci amma irin wannan yana iya faruwa amma dai insha Allah jikin shi da sake ya sauki to amma dakta zai ma ci wani magana insha Allah dakta ya bari yakin dakta ya dawo azi mun gode dakta su da ke basu kallon arnawa yanzu wannan kawai kudin bashi dan samu bacci in ya samu bacci insha Allah ya tashi malama mu ga madan na su ga yawa madan insha Allah wani zai tashi kuma da ya dan samu wannan abosi da ya dan samu hutu insha Allah shi da kin ga fada kin ta hanja sannan ya kasance cikin kore yaushe ya ci ba insha Allah kuma me ne ko ga kowai ko yara kananu ba gashi ga matan shi gashi ba da wani abincin nan idan ba su gani a wurin sa ba su idan yi nan daga iyali sun tafi kaga yaran su ba su koya kuma yana koyan daga gida kuma ci ko to shi ya kamata sai yanzu haka yana kuma shi ma zai gane tun da ne ya riga ya farka insha Allah ko tuta zai tashi Allah sai ba sai yi wani abu insha Allah na gwada shi abocina dakta ka kuma mai wa'azi si mishi magana fa ya dinga sai insha Allah ya dinga sai insha Allah dakta ta so dakta nagode sai ka ga ina can ka shago to zo shago an jima ba ka je mun abun nan da ka sani nagode dakta ai kuma kada fa yana ma yan kodin ne ku gaba ɗayan ku madana zira na zila fa a kaɗan jira mai tashi wannan sabon da yake insha Allah ka ji ya fara ya sai insha Allah to ai tunda ya sai insha Allah ba su ji ba to dan ji suna yi ba nan zai tashi da Allah ya tashi zai tashi to hakan yayi daidai kaga abinda likita ya faɗa ya tabbata zai tashi yanzu da abu mai kyau dan haka Allah sai tashi to amin amma sai muku ba tafiya bata garin ni ba zan ku sai ba dai yana bari ajida da ya tafi to je ka madana sira na ajida mutum ne kafa magana sai zidan banza abosi sanu abosi sanu me faru ne sanu mai gida ai abincin da kake ci din nan ne ka sarke gaba ɗaya sai ka kama su wai na suma ni din na suma abosi na ya tashi fa yanzu na suma ni to abosi abokina ya walka ku tafi gida ba ya walka na zan tafi sanan na ga ka tashi da bismillah insha Allah sannan fa kaji insha Allah ina tashi dama yanzu likita yanzu yake cewa da abin da mutane za su yi ke mana nasiha akan cewa a dinga cewa insha Allah in Allah ya yarda a kware ku yanzu ma sai da ku tuni a dinga yin abubuwa shi ma kansa wani abu ne mai kyau da kuma yanzu ka ta yi malam za su yi abu daidai yau shi dinka ce insha Allah kai dalla kai da baka san ahalari da hadisi kuma da shimawi kai da baka san wayannan ba ya mun je ga Jabaru ma ya san insha Allah ni ma da shi insha Allah duk abin da zan yi da ni ma insha Allah matan su ya fi shi hankali matan su ya fi shi hankali insha Allah ni ma insha Allah duk wani abu da zan insha Allah insha Allah ni ma to ku yanzu za ku wuce abosina madana ta fati da Allah ya sawo sauki madan a dinga yi mishi wa'azi ko me zai yi a dinga sai insha Allah zuwa abin da zai ya sai insha Allah mu za mu ga wannan boss to shi ke insha Allah Allah ya tsare insha Allah Allah ya tsare insha Allah shi dinga sai insha Allah Allah ya tsare ba dan ba sai an zima madan Allah ya tsare insha Allah